fito min da hullata ba. Yes uga. Haba ni na ta hulla nake ne. Dama na ga maka. Hulla na buja. Na ga ma mahaukacin nan haɗari ce gare shi sai ka bi a hankali. Baka ga ɗazu ba kana so shiga gaba ina mai roka ba. A shi wannan mahaukaci ɗarin tsadare shi. Na gaya maka ka gane mu bi a hankali. Baka to da hullata ba. Ni na ɗauka hulla. Hulla ni can na barota. Na gaya maka mahaukacin nan haɗari ce gare shi. Ka gani kana yi gaba ina mai roka baya. Ni na san haɗarin da ke ga wannan mahaukaci. Mu bi a hankali. Mahaukacin nan ɗari gare shi. Yanzu bai kamata ba a ce mun tafi mai gida ya ce mun ina hullan nan. Ka gane. To yanzu hullan nan yanzu a za a yi. Ya kamata yanzu. Ya kamata a je a so ta. Mu yi kokari mu je in samu hullan nan tawa akwai matsala. To yanzu ina so gani kai oga shi mahaukacin shi ya ɗauki hullan koko da. Shi za a ɗauka. Shi ma zai ɗauka. Yanzu mu yi kokari ka gane mu je a nemo hullan. Mu je. Yawwa kaga yanzu kwana yake je ɗauko mun hullaga ba ni ne babban ka ba ka je ka ɗauko hullai kai da haka za ka neman tsarin girma ni na sa ka bi umarni na ɗauko mun hullai daji zo ka haka zaune haba kai haka ake harkar duniya sai ka tai ka baro ni haba mai gida mahaukacin hadari gare shi ko kowa muka ci da shi da kyallan samu na taho da hulata ga kai da ke sa kara magala ba a haka nake ne sai ka tsaka kawo min agaji ka taimaka min kai sani kan cewa barama shi san banza gariya ba a sai fulego sai dai in kun sai yazo ya sha kawai haka nan banza haka dan sauran da ka gani nan wurin wanda ka gani an dora nan wurin shine wanda ya rage jiya ma boye shi ne ka gane boye shi ne idan kai ya gane su nisa ya karkashin filo ina tada yanzu inda ya tsinkaye ni da yanzu ka gane shi nan wurin shi ba iya hidda kuɗi ya sayi sai ka zo nan wurin sai ya zo an dora hannun yakin sai ka ga ya zo nan ya kone mana sai ga kuma yan ce a kawo kuɗi a sayi sai ka ya ce a shi wallahi nan wurin gari ya ci wata yau ba ganin ka da shi shekaran jiya ba haka nan ya dan ka kuɗi ya dago mace zai cika ta a sofile go yake kai ba ku san an hana shan shisha ba kuna sa kayan maye cikin shisha kuna ba 'yan mata suna sha kuna lalata ɗayan mutane da zagin tsohon unguwa da sata kajin mutane don haka an kama ku ya kamata a kawo ajiyar su kila an kama ku tashi yanzu ku kawo abin da ke gare ku sai mu sake ku ku kawo abin da ke gare ku ko ya kace haka ne mai gida amma wanda nake gani ga yaro amma kuma wai kace kai ka lalata kanka kun lalace tun kuna yan yara ko dan saboda lafiyar jikinku kuna shan shisha ta je ta bata muku sai
kun san an hana shan shisha kuke sha. Ya kamata oga. gida doka ta hana cin hanci. Waya gama a hana cin hanci? Ko da yake haka nan ne ko? Gaskiya, ka gaya mu gaskiya a matsayinmu na 'yan sanda. Bai kamata muna karɓar cin hanci ba. Gaskiya, ya kamata mu dinga aikinmu tsakaninmu da Allah. Ka gaya mu gaskiya, na gode. Amma duk da haka nan, an kama ku. Kuje! Abin da nake gaya maka zaman ga haka ba yin ba mu can ba mu can ni gaskiya na fara tunani kai duk abin da mutai tankarun da shi ko a bige wani na amshi kuɗi sai na yi shi Ibo Allah wallahi wa iya da kanka yo ai shine zani saboda garin ya lalace yanzu ba mu mai taimaka maka gwamma ka tashi ka nema da kanka Allah ne an taro ni aka ce mana wani aiki za a yi ko wani abu za a yi kai ni ko na iya ko ban iya ba sa kai na zani sai na yi shi to ka nemi baro ko ma mine ne kama sai na nema ina ga maka zaman Ibo wa iya ka iya da kanka diba ai mu aje wannan hira dibo ta tau kyakkyawar yarinya ce Ibo diba kai kakka bada mu lokaci bari in tare ta a'a Diba kaga kwanaki mun hita kutsu ko aki kaga kwanaki mun hita kutsu ko kai hannu Diba. da hannu baka ka je kai mu ga goron da ba baka je na sha ta bai ce mai tsoro ba zama gwani ba ai ka bari sai na tana jira ba ta kenan sai na tana mata magana ce da dawa Allah jira ne na zuwa tahi to Dibo wallahi duk abin da ya faru da kai wa ruwana ba wa abin da zai fara da ni sai alheri kai dai jira ina zuwa kawai ina nan na ci dariya shata kenan mari ke ni kika mara to kin maru ubanki gaskiya ba da son ya biya baka so dan da karka wannan wai ba ni muna tare da kai ba ni san kana son gaba saboda Allah ba ni son gaba yaushe kawai za ta tsaka ni abin da ya dace gaba ka gani da mora ba ai ba ni sa gare ba da ka taka da ni sai ka ci mai a ba kai ne ba ka gane ba ni na san kuma ashe kwanaki da kake mana kare ka an so da gobe ashe da banza da wani ka san ko mene shi ka san da ma an ce birni da kagar ma wanda ka ce mai da kana kai Yau, hanya uwa ga wasu ba san ku ba? daga ina mai gida daga ina Ina ji, kai kun taɓa yi mun wani. a'a mu yanzu nan ma mota ta aje mu daga sabon mashi muke A'a, ku ne, ba mu bane ina ji kun taɓa yi mun wani abu. kai da Allah ga mu kai da Allah ga mu ba mu Yawa kai, zo ka ga uwan gaba su ne suka taɓa mun wallahi ba. Isauri ka zo. ba mu bane abin da nake ga maka yadda wanga ga maka haka ne mu yanzu mun zan sai ga mota ta aje mu daga sabon mashi muke muna ma ina ne za mu ta haya ma abin da nake kwanta ma shi wanga da ga maka mota ta zurke mana tunanin miki ma ina ma ni za mu ta Kai, ba yiwa. Uwan ina ji sun taɓa mu ne. Ba yiwa. ba yiwa ga su ne kai
Menene? Ah ba shi ka ji ma ne. Mai gida. Yau kai ina suke? Shi kai. Kuma kai ya na za ka baro su ya na za ka baro su. Ka ga ni kunci saboda na ga lokacin da suka ruga. Ya sun tsare. Me yasa za ka sake su ne me yasa za ka baro san waje? Kenan da na kira ka sai ka taho tare da su. Ka gani ni na ga lokacin da suka tsere mai gida. Wagga wani irin aiki ne kai aikin ka ne. Aikin ka ne. Kai an kama ku. Mu kama a kamo. An ka mai gida. Kai an kama ku na gama. Wallahi ko gari kun taba yi mun wallahi. An kama an kama an kama. ba ni bane mai gida wallahi mu yanzu daga sabon yanzu zan ga mota ta aje mu daga sabon mai You are ready? Pray. Wai shi su daga gidan ringi wasu ka zo. Wai daga sabon bashi. Wai daga sabon bashi ka zo. Nan ku ne ku ne. Ina ba mu bane mu yanzu zan ga mota ta aje mu daga sabon mashi. Ba daga aje kwala ba. Daga sabon mashi. Na so ka bari ba ka ce zo shi da ce na ga mota ta wuce. Akwai